malam alisa kai ka tafi nisa fanta mai Allah dai ya tsare gaba dai isa dakta alisa kai ka tafi nisa fanta mai Allah dai shi tsare gaba dai isa malam alisa kai ka tafi nisa fanta mai Allah dai ya tsare gaba dai isa minista alisa kai ka tafi nisa fanta mai Allah dai shi tsare gaba dai isa malam kai ka tafi nisa fanta mai Allah dai ya tsare gaba dai isa matin dubbe kaga garyan gar da makata ce macuta kai ka zama garban kafa harshe da makoshi sa'a dai Allah shi biya malan alchauta ta bauta magarbi ya so zari ta makwabci kana mu guda kafu guda goma iyawa Allah shi biya malam ka burge kasata bismillah Allahu da shi yayi mutane yayi musrai ya bar su kuma haifa mutane su hada kai ya so su kuma burge mutane mun gama aure yayi mutun ya fu mutane anya alamu mun ga mutane na mutane yayi ilimi wa mutum mutun ya ba wa mutane yayi mutun yayi rami a kuma gunna mutane yayi mutun ya nemo ya kuma ci da mutane yayi mutun zancen sa yana a gyara mutane yayi mutun zancen sa ya kan bata mutane yayi mutun mai so ya ga ya kushe mutane sarki ya tabbata ga mai shari'a mutane yayi mutun mai san kai nan sama da mutane yayi waɗansu su sun fi san sai wa mutane zan wake mutun ne mutun kuma na mutane harshen sa na mutane hannayen sa na mutane ya daukaka shi ma ya sami yabawa fanta mai Allah dai shi tsare gaba dai malam alisa kai ka tafi nisa fanta mai Allah dai ya tsare gaba dai isa na ja ta da nisa na kyale makusa na tafi cikin shakun ilimin ka na dosa malam Allah yayi ma baiwa ta masoya ilimin ka ka ja maka hakikar jama'a sa kai ne ka karantar kai ne ka tunatar kai ne wanda tamkar safa bashi a kasata ga misalai za mu bada kar ku yi mana tuzu in an ce ma malam ka iya karatu in ka iya karatun to ka iya rubutu in ka iya rubutu Qur'anin ka ya kyautu in ka iya Qur'anin shin ka yi digiri in ka yi digiri shin kai PhD ne in ka yi PhD shin kai MSc ne in ka yi MSc ban jin kai lecturer in ka yi lecturer kai IT a Madina in ka yi wannan shin ko ka zama darakta in ka yi darakta ko an yi ka minista dai kuma jirgi kai ka zama sarki sarki na mutanen da ake baiwa madoki malam tafi zarce ko mun ka amince lallai tafiyar ta ka tana nuna madoki kai ka zama tilo hanyar da ka bullo ko ma wani ya zo to kai ne na farko mai gaishe mu na ce ku gaishe shi mai gaishe mu na ce ku gaishe shi kowan magaga tare ka mai kota mai murmushi abin sha'awa dariyar ka ta kai ka kai malam taimako ka dai ya kai kai ke mana ko halu ya ce ya kai in an ce mu bar irin ka an taka ko mulkin za a ba ka maka kai dar girma da illubin ka duk sun kai ko yanzu ka sarbu ko ina kai kai mun dai buga tambura mu dai dai kai mu fada wa mutan kasar mu sai mun kai tunda kaunar al'umma ka dora kai in wannan ya gaba yi ko kai mu burin mu a ce mu ga ka a kai Allah dai ya iya kai har kai ta iske dan da ba shi girman kai munan jama'a suna ta fatan kai kun daga darajar kasar mu har ta kai Allah shi biya kudin abin ya kai manya kullum suna ta addu'a kan kai Allah shi tsare ka ta yuce kai kai munya alakar mu da misalin kai kai na daukan mutun da girma kai
shi dai malami cikar sa sai ka kai haburi da sani kawar da kai kai su fasu zaki dawa da su an kai sabon giwa rufe shi sai dai kai shi kuma kifi ruwan sa ne kyan kai in ya fito dutsuna a sara kai dan kunan ya dade ga shi zai kai tabakalashi.